Wato ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa. A ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da sakataren gwamnati da shugaban ma'aikata tare da kusan ce dukkan kwamishinoni, kuma kamar yadda aka saba an tattauna abubuwa da suka shafi ci gaban jihar Kano tare da irin hanyoyin da ya kamata a ɗauka domin a tabbatar da cewa an samu ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar Kano baki ɗaya. To bayan an gama tattaunawa a wannan taro da aka yi, wato hankalin majalisar ta fi komawa wajen inda za a ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da tsaro a jihar Kano tare da ƙoƙarin da gwamnati take yi ta tabbatar da cewa ta daƙile wannan cuta da take ta bullo a Najeriya, a duniya da Najeriya baki ɗaya, cutar da ake kira coronavirus. To bayan da an tattauna wa'annan abubuwa, majalisar zartarwa ta gudanar da ƙuduri kamar haka. Na ɗaya, sakamakon rahotanni da aka samu dangane da kalamai na rashin kan gado da tunzura jama'a wanda ke iya kawo tashin hankali da Sheikh Abdul-Jabbar Nasiru Kabara yake yi, majalisar zartarwa ta jihar Kano ta zartar da waɗannan ƙudurori. Na ɗaya, gaggauta rufe masallacin da cibiyar da Sheikh Abdul-Jabbar yake gudanar da harkokinsa a filin mushe ko duk wani wuri a faɗin jihar nan har sai an gama gudanar da bincike da jami'an tsaro ke gabatarwa a jihar Kano. Haka za majalisar ta umarci Sheikh Abdul-Jabbar da ya gaggauta dakatar da irin waɗannan wa'azi da kalamai na rashin kan gado. Majalisar zartarwa ta sake umartar duk kafafen yada labarai da kafafen sada zumunta da su dakatar da sanya karatuttuka da hudubobi na Sheikh Abdul-Jabbar domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano. Majalisar zartarwa ta umarci hukumomin tsaro da jami'an tsaro da su tabbatar da cewa wannan mataki da ta ɗauka sun tabbatar da cewa an yi amfani da shi kamar yadda ya kamata. Haka za majalisar zartarwa ta sake umartar hukumomin tsaro da su ɗauki mataki na gaggawa akan duk wani wanda yake yin irin wannan kalamai marasa daɗi a faɗin jihar Kano. To dalilin wannan, kamar yadda na yi bayani, shine a tabbatar da cewa an ci gaba da samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kowa ya riga ya san cewa a shekarun nan da muke ciki, kusan in ce shekaru da yawa, ba a samu tarzoma ba a samu tashin hankali a jihar Kano ba. Saboda haka duk wanda zai kawo abin da zai kawo tashin hankali a jihar Kano, ina son tabbatar muku da cewa gwamnatin jihar Kano ba za ta bari ba, za ta yi amfani da jami'an tsaro domin a tabbatar da cewa an ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Saboda haka ina amfani da wannan dama domin sake kira ga al'ummar jihar Kano cewa a ci gaba da gudanar da addu'o'i tare da tabbatar da cewa an zauna lafiya, an yi abubuwan da ya kamata domin ci gaban jihar mu ta Kano baki ɗaya. Da wannan nake da gode muku, Ubangiji Allah ya saka da alheri.